So da dama in tsautsayi ya faɗa kan mu inda ba a samu ba sai a rasa wani irin agaji za a bamu a daidai wannan lokaci, kafin nan kuma su waye ƴan uwanmu waɗanda suka fi kusa da mu wanda za a kira su a sanar da su. Kasancewa in kai filin emergency information naka, ita wayarka ko kuma kwamfutanka za ta iya bayanin kan cewa kai waye ne, kafin nan kuma ga irin magunguna ko kuma irin agajin da ya kamata a baka a daidai wannan lokacin da abin ya faru da kai. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon insha Allahu daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda za ta kaya. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Abin da za mu yi da fari idan muna son mu cika emergency information namu, muna da hanyoyi biyu ne kamar haka. Akwai hanyar da za ka bi ta wajen emergency, akwai kuma hanyar da za ka bi ta cikin settings. Amma bari mu fara nuna mana ta cikin settings din tukun mu koma wancan, dan saboda wancan ya dan fi sauki ga wanda bai gane ta cikin settings ba sai je shiga ta can kenan. Abu na fari da zamu zo mu shiga settings na wayar mu ne kenan. Muka shiga settings na wayar mu sai mu yi scrolling mu zo wajen account. Za mu zo wajen account, wajen su email namu da wasu da duk account da yake kan wayar mu. To a can last banda wajen adin account gashi adadin na wajen kun kalli emergency information, sai mu danna akai. Muna danna akan emergency information zai kawo mana waje kamar haka. Gashi ya kawo mana waje edit information, gashi kuma add contact. To sai mu zo mu danna akan edit information. Kamar yadda muke kallo zai watsa mana shafi kamar haka. Za mu sa suna, za mu sa adireshi, blood types, allergies, medication, organ donor, kafin nan medical notes. To wayannan bayanan za mu zo mu cika gabaki ɗaya kenan. To shikenan mun riga da mun gama cika wannan bayanan mu na emergency. Kullu anan za mu sa sunan mu, misali kai sai ka sa sunanka. A misali ga sunana na sa anan, sai in sa wato address. Gashi anan na sa anan irin wani ciwo ne yake damuna. Yanzu bari mu sa daidai na wajen, bari mu sa headache. Wani irin magani nake sha a misali, sai mu zo mu sa anan paracetamol a misali. Kai sai ka sa irin maganin ko kuma irin cutar da yake damun ka. Ni kawai da yake nuna muku yadda ake filin abin ne kawai, ba wannan ba wai ina da shi ba, kawai dai dan sassa ne saboda ku gane. Ga blood types, in ka san blood types naka zaka danna akai sai ka zaba. In kuma baka sani ba zaka iya barin shi a wannan unknown ma haka, unknown sai ka bar shi a haka kenan. Gashi wannan organ donor shi ma zaka iya barin shi a unknown, ko kuma shi ma kana shi zaka iya sa yes or no. Kafin nan kuma ga medical note, abin da likita ya faɗa game da maganin ko kuma game da kai irin duka zaka iya zuwa ka rubuta duk wani abin da likita ya faɗa akan ka, haka irin yanayin dokan yadda ake shan maganin ko kuma wayansu dai abubuwa dai da ya danganci dai abin da likita ne ya faɗa akan wannan ciwon da yake damun ka, duka sai ka cike in kai okay. To shikenan ka riga da ka yi filin wannan form din. Sai ka zo nan last gashi a daidai nan wajen akwai wajen add contact. Sai ka sa contact din wa'inda su kaman a misali in ce ƴan uwanka na kusa ne dai haka dai kawai sai ka sa. Yanzu kaman a misali wanda in dai abu ya faru da kai su ne suke kula da lamarin, ko kuma irin da ƴan gidanku hakan nan. A misali bari yanzu ga wannan number, a misali my number bari ɗaukan sa. Yanzu kun ga na adding one contact, in nayi ne zan ƙara. To yayin da kai wannan ka riga da ka gama filling information naka kenan, ka riga da ka gama cika emergency information naka, kamar ka riga da ka cika kai submitting kenan. To shikenan kawai ka riga da ka yi wannan. Yayin da wani abu ya faru da kai, abin da mutum zai yi, ko da a ce wayanka yana security ta yadda zai gane kai waye ne, kafin nan kuma wani irin agaji kake bukata a daidai wannan lokaci. Abin da za a yi, barin dan katse da yake abin sai ya dan screen recording nake, kuma kaga dole zan dan yi login in screen, kaga dole zai dan katse. Barin dan katse sai in sake mana play. Yayin da wani abu ya same ka ko ya faru da kai, wayanka dama zai kasance a security ne, ni da ban san security ka ba, ko kuma wanda zai zo ya dauki wayanka. Abin da zai da farko ya gane kai waye ne in kai wannan filling emergency information naka, ta yadda zai gane kai waye ne ko kuma wani irin agaji kake bukata a daidai wannan lokacin. In ma rashin lafiyar ne ya buge ka ko kuma wani hatsari ko wani wannan, su waye zai kira da fari. Abin da zai yi kawai daga ya kawo shi nan sai ya ja haka, yana jan haka dama bai san fatan naka ba, sai ya zo ya danna kan emergency nan. Yana danna kan emergency zai kawo shi wajen emergency. Gashi emergency information, sai double click a wajen, sai ya danna ta so biyu haka. In ya danna so biyu haka
za ka kalli ya shigo da shi. Kun ga abin da ya shigo da shi, kun ga gashi ya kawo shi ga sunana, kaga emergency information kun ga sunana a sama, ga address nawa Maiduguri All Airport, ga allergies, ga wannan medication, ga abin da likita ya faɗa duka dai ga sunan dai a daidan nan wajen dai. Kafin nan kuma yana buƙatar wani dan uwana ne wanda zai kira in dai ba wani rashin lafiya ba tsari ko wani abu ne haka, yana buƙatar wani dan uwana da zai kira sanar da shi abin da yake faruwa, sai ya zo ya danna akan contact ɗin nan. To duk nambobin da na yi ajin a wajen contact na wannan duk zai kalle su a daidai nan wajen Birjit, ko ma namban waye da waye. Yanzu kun ga namba ɗaya dama na sa can, to gashi yanzu kun ga namban ya riga da ya kasance a nan kenan. To ta haka ne wanda mutum kawai in wani abu ya faru da kai kawai ba tare da ya wannan kawai yana kallon wayanka zai ɗauka ya gano kai waye ne, wani irin agaji kuma kake bukata a daidai wannan lokacin. Kafin nan kuma ga wayanda suka shiga settings ba su samu wannan inda za su yi filin wannan emergency account nasu ba, emergency information suka shiga wajen account ba su samu ba, abu na fari da za su yi za su dan koma baya ne in suka shigo wajen log nasu kamar haka ko, sai su zo su danna akan emergency kamar yadda dai muka shiga da farko, sai su zo su yi double click akan emergency information. Bayan sun yi sai su zo wajen alama ta pencil ga ita na a saman nan, sai su danna akai. Suna danna akai zai requesting wannan pattern na wayanka kenan, sai ka sa da yake na so ya tabbatar kake aikin. To zai kawo ma waje kamar na ɗazun din ne gashi nan kun kalla duk abubuwan da muka ciki ka suna daidai nan wajen. Kafin nan sai in zo wajen contact, a misali yanzu ina so in ƙara contact, sai in ɗauki a misali kowane contact ma a misali in zo in ɗauka in ƙara kenan. Duka dai babu matsala, kamar yadda kai filin wancan haka za ka yi, kawai dai wajen filin ɗin guda biyu ne. To a misali duk da ma dai na sa wannan na san ba hawa zai ba, mu bar shi dai a guda ɗayan, sai kai adin in duk contact da kake so. To kun ga zai kama waje kamar haka. Kafin nan kai filin duk abin da muka yi filin a baya haka, kafin nan to shikenan ka riga da ka gama wannan filin, kana gama shikenan baka da wani matsala. Shi kawai daga wani abu ya faru da kai wanda ya zo na kanka na farko, abin da zai yi ko zai yi double click akan emergency ne. Kafin nan zai duba kai dan ina ne, zai duba irin magungunan da kake bukata da kuma wani irin ciwo yake damunka da abin da likita ya faɗa a kanka, ko kuma in hatsari ko wani abu makamancin haka ne, Allah ya tsare. To shi kuma zai zo nan ya duba namban yan uwanka da ka sassa gabaki daya, ko kuma namban wayanda suke taimakon ka da haka makamancin haka. Mun gode da kasancewa da ku a wannan bidiyo, mu kasance da ku a bidiyo ta gaba. Sannan kuma in har ka ce wannan hanyar ma sai ba lalle bane mutum ya shiga wajen emergency information naka, ba kowa bane ya san wannan hanya. Insha Allah a bidiyo na gaba zan yi kokarin kawo mana hanyar da zamu bi a gaban screen naka, ko zaka iya sa nambobin wayanda za su iya taimakon ka, ko kuma irin da wayansu bayanan ka dai haka a gaban screen na waya, wanda mutum yana danna wayan ka, fuskan da zai kawo mai farko zai kalli information haka a gaban screen kai tsaye. Mu kasance da ku a bidiyo ta gaba. Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.